Mai san ka komai kai mai yakan zame soyi. Masoyi na san ba za ta sani kuka ba. Masoyi na san ba za ta sani kuka ba. Sakon masaurare jiya ya zauna ni, saboda labarin bai kama da haushi ba. Wata rana ni fa ba ni mantawa, ina studio zaune ba ni mantawa. Karfe 2 na dare Ali ba na mantawa, sai waya ta yi ringin tana kararrawa. Ina ganin ta na kyale na kama aikina, ina ta aiki ringin yana ta damuna. Sai na sata asilan na kama aikina, duk da haka nan lambar tana ta damuna. Na dauna cewa ne yake ta damuna, da sallama ta yi amsa da marhaba gona. Ta ce da fatan Aliyu ne habibina, na ce ni ban san lambar kina habibina. Ta bani haƙuri ta ce ni kankana raina, kuma na san na takurawa bebina. Na kasa barci ne kai silar sukunina, amma kai haƙuri nisan ka ya shige raina. Na rasa me zan ce ne na bata amsata, na yau shiru mamaki nake dalilinta. Na rasa ni ma zan ce domin na birge ta, ni godiya ta yi murna da jin kalamaina. Na ƙara taimin haƙuri ina aiki ne, sai ta ce ka san na jima ina so ne. Lambar kananan a waya ina ta tsoro ne, kar na je na kira ka na kasa komai ma. Ta bani tausayi na ji zuciya yana sinta, na ce ta bar tsoro gimbiya na taɗa ta. Na san tana son baki na yi faɗin sinta, ni mata uzurin mi waya kamar safe. Sai ta ɗan dara ta yi shiru tana jina, na ce a yanzu na gane shi so halitta ne. Idan ta kama jiki zuciya take zaune, shi san masoyi daɗi gare dare rana. Ta ce da daɗin zuciya za ta yi kwana, idan ta je makaranta ta faɗi saƙona. Wai ashe ƙawayenta na zuganta, suna faɗin ta kira ni ta ji ba daɗi. Kamar na yau kuka Ali na ji tausanta, tana faɗa min karke ni ban da kyamata. Wuya da daɗi ba za na bar ka gwarzona, dan Allah so ni masoyi a zuci nai sanyi. Mai san ka komai kai mai yakan zame soniya, cikin kalamai na ni ban ga laifi ba. Samun masoyi riba yake dare rana, nisanta ya dame ni yana hannun kwana. Ashe ƙauna za ta sa na yau girma.